Ana wata ga wata, wato an ƙara yin barazanar hallaka shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a garin California. Wata gaskiya ta bayyana game da wani zagon ƙasa da ake yi ma ƙasar Iran daga cikin gida, wanda ake zargin Foreign Minister na ƙasar Iran wato Abbas Araghchi. Ƙasar Ukraine tana cikin tsaka mai wuya, tana ci gaba da neman interceptors a hannun Amurka bayan ta san cewa Amurka ita kanta yanzu tana cikin tsaka mai wuya na neman interceptors ɗin da za ta kare kanta daga ƙasar Iran. Waɗannan su ne abubuwa a gurguje da za mu tattauna da ku. Wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na ci gaba da tsallake rijiya da baya, ana ci gaba da kai masa hari ko kuma plotting ɗin assassinating ɗin shi. Irin haka a 'yan kwanakin nan sun faru lokuta daban-daban, sai dai a wannan karo ba a kai ga kai masa farmakin ba. Labari ya bayyana wanda aka ga wani matashi ya je garin California kusa da Golf Club inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake shirin ziyarta, wanda sunan wannan matashi Janim Jackson, ɗan shekaru 33. Ya je yana surveying ɗin gurin, kamar a ce yana shirya hanyoyin da zai bi ya yi nasara akan abin da yake so ya cimmawa kenan, wanda jami'an tsaro na ƙasar Amurka suka kama shi. Bayan sun kama shi, motar da ya zo da ita wannan guri an bincika cikinta, an ga makamai a cikinta, wato bindigogi da yake shirin yin amfani da su. Haka zalika bayan an bi shi gidansa ma, nan ma an je an ƙara samun wasu tarin makamai hallau dai, wanda bincike ya nuna kai tsaye ga abin da yake shirin shiryawa akan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Kun san yanzu da an ce za a hallaka shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, mataki na farko da al'umma suke fara tunawa ko kuma wanda zargi a kansa yake fara zuwa shi ne ƙasar Iran. Duba da yadda suka lashe takobin sai sun ɗauki fansa a kansa, har ma suka sanya maƙudan kuɗaɗe ga dukkan mutumin da ya samu ya hallaka musu shi, wanda aka ce fa a yanzu maƙiyansa za su yi ta amfani da wannan damar su ma domin biyan buƙatarsu, domin sun san cewa ko da a ce su ne suka hallaka shi a kai tsaye ga wanda za a zarga, ta iya yiwuwa waɗannan assassinated ɗin da ake shirya mai, mafi akasari ma asali ƙila ba ƙasar Iran ɗin ba ne. Akwai dai waɗanda suke ganin suke so su ga bayansa a siyasance, ko dai akan wasu buƙatunsu na daban. Amma kuma ga dama ta samu, tun da dai ga wanda ya buɗe baki ya ce shi ne nan zai kai shi ƙasa, kuma har ya sanya kuɗaɗe akan duk wanda ya yi wannan aiki. To kun dai ji halin da ake ciki akan shirya assassinated ɗin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Sai dai wanda yake yunƙurin yin wannan aiki a yanzu haka, labarin da nake kawo muku ya riga ya shiga hannu, an riga wato an kama shi kenan. Rikicin siyasa ya ɓarke a cikin ƙasar Iran, amma dai ba rami, me ake cewa, me ya kawo rami? Wato akwai zarge-zarge da ƙasar Iran take ta yi akan wasu matsaltsalu da suke faruwa a wannan yaƙi, musamman kan batun tattaunawa. Akan ji yau shugaban ƙasar Amurka ya zo yana dukan ƙirji cewa sun tattauna da ƙasar Iran akan wata mas'ala, gwamnatin kuma ƙasar Iran a hukumance a harkar soja su fito su ƙaryata wannan magana, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da wannan maganar, wanda ake ganin to wai shi shugaban ƙasar Amurka da wa yake tattauna irin waɗannan maganganu, da har zai rinƙa zuwa yana declaring ɗinsa a kafafen sada zumunta, yana tabbatar da cewa haka sun faru. A ƙarshe zargi ya faɗa kan Foreign Minister Abbas Araghchi, wanda kun san tun da aka fara wannan tattaunawa, tun daga farkon ta kawo zuwa yanzu, kusan shi ne jagora, shi ne a gaba-gaba wanda suke jagorantar wannan tattaunawa. To a da ana ganin ƙoƙarinsa da jajircewarsa akan wannan tattaunawa, a yanzu kuma zargi ya faɗa kansa, an fara yunƙuri na tsige shi daga Foreign Minister na ƙasar Iran. Dalili kuwa da ya sa zargi ya faɗa kan shi, bayan duk wannan ɗauki ba daɗin da ya faru, kun ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana ayyana cewa ranar Litinin za a buɗe ma Strait of Hormuz. Strait of Hormuz za ta buɗe lami lafiya, bayan ya yi wannan gagarumar barazana ta kai gagarumin hari cikin ƙasar Iran, wanda aka ga shi ya zo shugaban ƙasar Amurka ya zo da izza yana faɗin cewa ga abin da zai faru. Su kuma gwamnatin ƙasar Iran sun san cewa ba a yi wata magana kwatankwacin haka da su ba, amma me yasa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wannan magana? A ƙarshe sai bayyana cewa Abbas Araghchi ne ya yi wannan rubutu na nuna cewa ƙasar Iran za ta buɗe Strait of Hormuz da wasu abubuwa makamancin haka.
wanda kuma ba da yawun gwamnatin ƙasar Iran Abbas Araghchi yayi wannan maganar ba, wanda shine aka ji shugaban ƙasar Amurka ya fito yana magana ta rainin hankali da izza, yana cewa bayan barazanar kai wannan hari da ƙasar Iran suka yi, har an kai matakin da yanzu sun amince za su buɗe Strait of Hormuz, za a ci gaba da wucewa ba tare da wani ƙalubale ko karɓan haraji ba. Haka zalika amma ita kuma a ɓangaren ƙasar Amurka naval blockade ɗinta zai kasance yana nan, ku ji fa, zai kasance yana nan 100% har sai ran da aka kammala yarjejeniya tsakaninsu da ƙasar Iran, sannan za su cire wannan naval blockade ɗin. Ku ji wani rainin hankali, kai daga jin wannan maganar ka san ta ci karo da asalin yarjejeniyar da ake ƙullawa da Iran. Domin ko a waccan yarjejeniyar da aka yi wacce ta lalace, an yi ne Iran za ta buɗe Strait of Hormuz a rinƙa wucewa, Amurka za ta janye naval blockade, sannan matakin gaba shine a kai ga sakin kaso 1/3 na frozen asset ɗin ƙasar Iran. Idan Strait of Hormuz ya gama buɗewa lami lafiya babu wani rikici, za a saki ragowar frozen asset ɗinta gabaki ɗaya, za a ba ta dala biliyan 300 a matsayin diyya, za a yi mata easing ɗin sanction, sannan a zo kan batun tattauna a tataccen uranium. Wannan shine ma yarjejeniyar da aka yi a baya a farko-farko. Amma yau sai gashi a ce daga ɓangaren gwamnatin ƙasar Iran ta yadda wai za ta buɗe Strait of Hormuz, amma kuma naval blockade ɗin Amurka na nan. Tun daga nan za ka fahimci cewa wannan maganar ba ta gwamnati ba ce, a dai akwai abin da yake faruwa. Amma da aka bincika aka ga wai da maganar wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya dogara yi wannan maganar, sai ta tabbata da maganar Abbas Araghchi ne, wanda hakan ya dawo da duka tuhume-tuhumen da ake yi a kan mafi akasarin wanda ake zargin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana tattauna da su a bayan fage, kamar da irin su Abbas Araghchi ɗin ne kenan, wanda wannan ya jefa tuhuma a kan shi da zarge-zarge. Yanzu dai wannan matsala tana nan ana ƙoƙarin warware ta, amma dai ana ta kiraye-kiraye a kan a tsige shi daga kan muƙaminsa. Lallai akwai lauje cikin naɗi, akwai ayar tambaya a kan wannan lamari, amma ta iya yiwuwa akwai conspiracy su kansu ƙasar Amurkan. Duk da dai a nan warware conspiracy ɗin nan zai yi wahala, tunda dai gashi ya tabbata shi ɗin ya yi wannan rubutu da ƙasar Amurka ta yi amfani da shi a shafin X wanda ake kiran shi Twitter a baya. To kun ga idan a nan mu ma mun so mu masa uzuri, a ce ai ko sharri suka masa ko wani abu suka zo su yi plotting don su kawo chaos a cikin gida, ba za ka iya kore hakan ba. A ƙarshe dai ina ganin bincike ne zai tabbatar da wannan magana daga inda ta samo asali, shi ma ya dogara da ita ya wallafa hakan. Amma dai a yanzu Abbas Araghchi yana cikin tsaka mai wuya, yana cikin barazana ta tsigewa, ana nan ana ta yunƙuri na sai an tsige shi daga kan muƙaminsa. A ɓangaren ƙasar Rasha da Ukraine kuwa, ƙasar Ukraine tana nan tana neman taimako daga gurin ƙasar Amurka na a ba ta interceptors wanda za ta ci gaba da kare kanta. Ƙasar Rasha ta kawo wani mummunan hari, ta yi amfani da ballistic missile kusan guda 27 masu mugun hatsari, wanda aka ce a cikin guda 27 nan ƙwaya ɗaya ne kawai bai sauka a cikin ƙasar Ukraine ba, da kusan drone sama da 100, wanda wannan hari ya jefa babban birnin ƙasar Ukraine Kyiv cikin matsanancin tashin hankali da firgici da ɗimuwa da gobara mara ƙarshe, wanda aka ga shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya zo yana roƙon ƙasar Amurka da ta taimaka da interceptors. Jama'a, interceptors fa su ne wanda ake ta magana cewa sun ƙare ma ƙasar Amurka a yaƙin da take da Iran, su ma kansu ba su da shi. To yanzu ka kawo kuka gidan mutuwa kenan. Dama yaƙin can su suke ɗaukar nauyin shi, wannan ma kuma gashin zo sun faɗa cikin wannan, ana nan ana ci gaba da ɗanɗana musu uƙuba. Ana ganin cewa ma dalilin dakatawarsu a wannan yaƙi magana ce ta interceptors sun ƙare. To yanzu ga wancan yaƙin da suke ɗaukar nauyi, su ma ana nan ana ɗanɗana musu kuɗa babu interceptors, sun rugo da gudu gurin ƙasar Amurka suna roƙo a taimaka a basu, wanda ƙasar Amurka ta ce to ita ma fa interceptors ɗin da ya rage mata tana so za ta yi amfani da su ne wurin yaƙin da take a Iran. Kun ga kenan dai tabbas da gaske kullum sai wani abu ya ƙara bayyana na ƙarerai da ƙasar Amurka take shararawa a kan abin da take ɓoye ma duniya. Har na ga ɗan ƙaramin yaƙi ya ɓarke tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, Pete Secretary of War, da gidan jarida na CNN, saboda su ma CNN ba ma iya interceptors ba, su har makamai suka ce fa sun yi low sosai a ma'ajiyar rumbun ƙasar Amurka, wanda bayyana wannan labari aka ga Secretary of War ya fito yana ta caccakar yana caccakar gidan jarida na CNN, yana magana akan kamar sun ƙoƙarin bayyana wani abu na asirin ƙasar Amurka, ko kuma ma labaran da suka wallafa ba na gaskiya ba ne. Wannan dai duk dai rikici ne wanda za a ce rikicin cikin gida ne,
wanda dai duk wani abu da suke ƙoƙarin ɓoyewa ma already ai asiri ya riga ya toni ya bayyana, babu wani abu da za su iya ɓoye wa duniya, komai a bayyane yake a ƙasa. Wannan yaƙi dai kullum ranar duniya abin kunya ne ke ta ƙara fitowa fili na ƙasar Amurka. Barazana, tsoro, firgici duk ya fita daga cikin zukatan al'umma. Musamman waɗanda suke ganin cewa fin ƙarfin da Amurka ta ma ƙasar Iran abu ne mai tazarar gaske, kamar duk labarin da ake kawowa cewa ƙasar Iran za ta iya faɗa da Amurka abu ne ba mai yiwuwa ba. To ga shi nan yaƙi haɗe da strategy da jajircewa da rashin tsoro ya kawo su ga wannan matakin da suka farraƙa ƙasar Amurka a harkar tattalin arziki, a harkar yaƙin yau a ce wai ana yaƙi da Amurka, ba su waɗanda ake yaƙar ba ne makamansu ya ƙare, waɗancan ne makamansu ya ƙare. Ai wannan lamari da kwai ban mamaki da kwai ban al'ajabi. Yau dai mutanen sun zama paper tiger kamar yadda suke kiran wasu ƙasashe, ashe su ne asalin paper tiger ɗin. Wato damisar kwali kenan mai ban tsoro, ka ganta kamar za ta kashe ka, kana yayyafa ruwa kawai ka ta laƙume. Abin da ya faru kenan, waɗannan mutanen duk abubuwan da suka zo suna yi duniya a tsorace a kansu, wala duk ya bayyana labarin banza labarin wofi ne. Wannan yaƙi ya nuna wallonsu, wannan yaƙin ya sa tsoronsu ya fita daga zukatan al'umma. Ya kamata a ce duk wanda yake da wani ƙuduri na raba gari da Amurka, a wannan gaɓar ya kamata ya amfani da shi ya tsere. Jama'a anan zan dakata, ku biyo mu a bidiyo na gaba. Akwai sabon rahoto insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.